zuwa gare ku. Yau fafil story zan ba ku abokai na ku ji ni, tafiya nake akan hanya ba na ji sanan ban gani, sai na ji an kira sunana ana Abdul Girma ne, na waiwaya na duba na ga waye ne yake kirana, ashe fa wata kyakkyawar yarinya ce nan ta ganni, sai ta ce da ni Abdul Girma dan Allah mu gaisa, sai na dakata tunda ta ce min na dan tsaya mu gaisa, tunda babu kyau ai ma magana kai ki ba da amsa, sai ta karbi lambar waya ta ce in ta kira na amsa, ni dai ina tunani a cikin rayya akai ta sanni, na je gida na zauna na kasa barci ina tunani, ana hakan kwagam sai ga sakon wasiƙa an bani, na duba na karanta na ga sakon ne aka bani, ashe cikin wasiƙar sakon soyayya ne da ƙauna, na ji ni murmushi ya kama min rai kafin na zauna, ana hakan na duba waya sai na ga ana kirana, na ɗago wayar na bikin sai na ji ana hello bebina, daga nan fa muka narkewa juna fannin so da ƙauna, tafiya ta fara nisa kalmar ƙauna tana gudana, kwan a tashi dai muna waya da ita muna son juna, wata ranar Friday dai wanka na sako kayana, sai ga kiran wayarta ya faɗo min cikin kalbina, daga na ce mai layin ɗina mene yake gudana, sai ta ce don Allah Abdul Girma ka zo na ganka, domin idanuwa ba sa iya bacci ta sanna